Assalamu alaikum warahmatullah, ina muku fatan alheri. So wannan kuma ke gani iPhone ce ga ta nan kuna gani iPhone 13 Pro Max. Idan akwai mai bukata yana so yi mun magana ta sai da ce ga ta nan kamar ke gani, bari in cire ta daga cikin kafarar ta ku ganta. So ga ta nan kamar shi gani iPhone ce, ku kalli da wurinta da ko ina da ko ina da bayan ta gashi nan kamar shi gani. Ga nan kuna gani nan wajen shan ɗin ta da last speaker ta. So kamar ka gani wannan wurin da kuke gani nan wurin nan, idan kana son ka sa ta filin sai kai ba sai ka shiga wani shi kawai kana sabke nan wurin kasa kamar hanga kana haka shi kenan ta shiga sai idan kuma kana son ka huda kawai da ka taba nan wurin ta wannan kuma kuke gani nan volume din ta ne gashi nan kuna gani nan wurin gidan line ta ne. So nan kamar ka gani wannan nan kyamarorin ta ne gashi nan, wannan flash din ta ne gashi nan kuna gani. Duk wanda ke bukata magana zan sai ya mishi a farashi mai sauki irin wannan. Idan kuma kana bukatar lamba ta tawasso 0924806732 wani sai lamba ta tawasso, amma idan ba a cikin libre dole sai kayi kili. Idan kuma kana a cikin libre dole ba dole bane sai kayi kili, kai tsaye kan magana ga ta nan kamar ka gani wannan kafar ce tana da shahan ɗinta da kwalinta duka suna nan aji. Idan mutum yana so kai tsaye sai mun magana gatan da kuma gani. So gatan nan kuna gani cikin ta bari mu bude muku cikin ta gani. So gashi nan kamar gani wannan kuna gani sabuwa ce babu ma kayayyaki cikin ta. So gashi nan kuna gani wannan shine cikin ta. Idan akwai mai bukata ya mun magana.